Dambola ya ne. Amin wa alaikum salam. Suwiti ya kake? Wallahi lafiya lau. Ya gani. Wallahi lafiya kalau. Kin fito kenan? Ai na yi zaton ba za ki fito ba saboda tun ɗazu nake jiran ki. Ya kai haƙuri. A ba damuwa. Yayin da ake yana ciki ne? Yana ciki yanzu nan zai fito. Ok, dan gaskiya kamata ya fito saboda wurin aiki nake so in tafi wallahi. Na gani. Baby. Na? Dan Allah idan yaya na zo kada ka ce mai kai dan bola ne. Dan bola. Kamar yaya kada in ce masa ni dan bola ne. Idan na ɓoye masa sana'ata me kike so in faɗi masa? Ka ce mai kai ma'aikacin gwamnati ne ko kuma ma'aikacin wani kamfani. Dan bola ya ne. Ok. To shikenan Allah ya kawo shi lafiya. Baka tunani ya hana ka aure na? Ai tunda na ce Allah ya kawo shi lafiya dai ko Allah ya kawo shi lafiya. To ba da ba za dai ka faɗa mai ko? Kin dai kawai Allah ya kawo shi lafiya. Ya yau Lafiya. ya fama da soyayya. Mama. To ya dai kawai ba abin da zan ce amma wani shining naga kina yi 2 days din nan ni ba ku matsalar 'ya'yan masu kuɗin nan kenan an kunci kuɗi ba ku ya ga mu wanda kuke tare wallahi. Ababi ai kai kanka ka san ba za ka ce ba na maka ba duk da kai ma kana ma. Jimi nake maki an ba cika ke da surutu ba. Ni dai kawai dai Allah ya ƙara danƙon ƙauna. Ka manta wayan nan ma kai ka siya. Exactly. Wallahi na fayi wajinta ba. Na rantse muke da Allah. Ai kin san dai an ce kaya sana'a to ba komai ne zai gagare ka ba. Haka ne. Sa nake mutunta sana'a ta amma kin zo man da wani kalubale wai kai an faɗa amma ba da ba tunda kin ce kan faɗa shikenan Allah ya kawo shi. Allah ya ƙara taimaka. Amin amin ya Allah. Dambola ya ne. Dambola. Wallahi. Can da fita ne. San da zuwa. Yawa sannu. Ni na ce ta kira min kai saboda ina so mu yi wata magana da kai. Da farko ka gabatar mun da waye kai. To da farko ni haifaffen garin nan ne, babana ne, haka mahaifiyata ce saboda ita ce ta haife ni. Kuma ni ban yi wani zurfin karatu ba a ɓangaren boko. To yanzu wani aiki kake ko kuma me sana'anka? Dambola ya ne. To ina da sana'a. Ni ɗan bola ne. What? Dambola ya ne. Yayi wallahi ƙarya yake shi ba dan bola bane. A wani kamfani yake aiki. Wallahi ƙarya ne ni ɗan bola ne. Ƙarya ne kai ba dan bola ba. Wallahi ɗan bola ne ni. Za kwashe bola a kawo min bola matacciyar firiza lalataccen risho kwandem silinda a kawo in siya in ba da kuɗi ga ɗan bola ya zo. Dan bola. Ban yaya idan akwai kayan bola a gidan nan a tarkato man in siya in ba da kuɗi da nake da ɗan buhuna. Tsaya ka je duk ba wannan ba. Na lura da hankalinka na gano kai irin mutanen nan ne waɗanda ba su so a san sirrinsu. To na baka aurenta. Dan bola. Kin gani ko? Za kwashe bola a kawo min bola kin gari ba bola. To yaya? Sai na dawo da sadaki. Za kwashe bola.